gwarzo fannin so duba. So ne buri na za ya fi kyau in kin karba. Da kallon farko zuci sai na ji ta kamu da kauna. Ki bana ran dan tayin za na fada miki sirrin raina. Ke ce buri na sannan ke ce haliki bulana. So da salo ke ce matan zuciya dai. Na jamo in na rasa ki kawai sai dai. A fannin soyayya da ni da ke tsarin daidai. So ne buri na ke ce haliki bulan ruhina. Kin zama ni na zama ke soyayya madin zuci. Ki dai na fushi ki sanya ran ki zana cire ki cikin kunci. Na biya so ke na kaso ke na gani a cikin barci. Wayo soyayya me gai zuciyar rana. Ƙarshen labarin so ne dai manufana. Mabar ja soyayya ita ce tushen mu. Alkairi da ko da na ja kin ja saume. A fannin soyayya ni baby kimin da ke zan rufe kofa. Sadakin ki na bayar abin da ke raina ni da shi ne na mayar. Yau da san soyayya guna kin koyar. So a jini me sa zuciya zaucewa. Da shan kauna me hana zuciya karkarwa. Kauna ce kauna. MD Ultronics.